Yawwa, wannan shine gaban gidan, gashi ga gate dinsa. Yawwa ga drive in, gashi ga rijiya ma wannan akwai, ga ruwa a cikinta. Gashi wannan public toilet ne, gashi. Yawwa ga falo, gashi sun mai suspending shima. Ga ɗaki ɗaya a cikin falon da banɗaki. Ga ventilation. Okay, to abubuwan ga nan na ɗan shi abin ina zuwa. Yawwa ga kitchen a cikin falon. Yawwa ga wani ɗaki ɗaya shima. Sai a duba shi ma zan turo shi yanzu. In suka gaya mun kuɗin zan faɗa abin da zan faɗa miki kuɗin. Yawwa.